rakibam barkama kaza sayyidina ali wa sabaka sayyiba idan ammaka gargada ka sara mutan kai gaba aya usman wanda dukiyar sa ya bashi ubaba salama ala wanda ke gani baya kamar gaba salama ala wanda harga Allah shine gaba akwai wasu yan gargari da ke cece lokaci suna cewa annabinmu wai bai san gaibu ba idan gaibu tana cikin halittun Allahu ne to Allah ya ta'addara ta ya bai al-mujtaba ku gani idan gaibu tana cikin halittun Allahu ne to Allah ya ta'addara ta ya bai al-mujtaba Allah kar Alhamdulillah alan da Allah isaka Allah ibar manzan Allah ana sanarwa mata lokaci yayi har ma ya kusa ma ya dan shiga kadan ko wanda za ta tafi gida daga wannan lokacin ba za ta ba sai dai idan za ta tafi haraka ta gidan su haka sai ta dai ga security nan suna tsaye a wajajen za su raka ta gida wanda kuma za ta tafi to bi salam yayi magana yayi Allah wannan aka manta aka dan ba wata waya na sharu escort yayi kokari ya kawo da Allah yana jiran sa to ya kamata a samu ba ba sani imani ni da malai isya da mu na malai isya da Allah idan sha'iran mazauna suna fasa karkashin jagorancin sharifai to sai su karaso su ba wannan waje dan su ba mu gudun uwansu cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam a ce mutanen mutanen wannan mutanen bugau su shirya suna nan sayyidi bismillah sannan kuma mutanen mu na bugau suna su zama cikin rani muna tafka kiran su yanzu insha Allah da kuma Allah ibar fada ka ce da su malam abba shigau su yan ancan su malam abba dan ancan ko su ma su zama cikin shiri amma guda hausa da gani ina taba tu ma kana hauka kai kuma kai Allah wato za ta tafi an sallame ta yi kokari ta tafi shafi ta wuce kuma ta za ta fita daga yanzu sai dai araka ta har gida